yasa na sha maimaita muku wajen addu'a aka ce duk wanda ya roki Allah da waɗannan abubuwan guda shida ba wanda ya roki Allah da su face ya samu saboda tabbatar da waɗannan Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini waɗannan abu na shida saboda haka aka ce duk wanda ya roki Allah da waɗannan ba zai ba a taba roƙon shi ba ba samu ba muka ƙara karanta wani wurin